Masalam. Shirin jaridu ne zai soma ne da jaridar Le Nouveau Republicain wadda ta rubuto a shafinta na farko cewa ana kusa da yin garan bawul na gwamnati. Jaridar ta ci gaba da cewa gwamnati mai ci yanzu an girka ta ne ranar 8 ga watan Agusta shekara ta 2023 kuma an nura wasu daga cikin ministocin ba su yi wani abin a zo a gani ba kamar yadda 'yan ƙasa 'yan Nijar suka so su gani. Idan dai ba a manta ba, gwamnati mai ci yanzu an girka ta ne cikin wani yanayi na musamman na faruwar al'amarin ranar 26 ga watan Yuli shekara ta 2023 da ya yi awon gaba da duk wasu lamurra na siyasa da suka shuɗe. Kuma gwamnati ce da bata wuce ministoci 20 ba tare da firaministan su. A gwamnatin ta ranar 8 ga watan 8 shekara ta 2024 sai a cikin watan biyu na Fabrairu shekara ta 2024 adadin ministrorin ya karu zuwa 22 maimakon 20 saboda an ware ofisoshin ministan ma'adinai da na makamashi daban-daban, in ji jaridar Le Nouveau Republicain. Sai jaridar L'Enquêteur ta ranar Juma'a 27 ga watan Septamba wadda ta rubuto tare da yin ayar tambaya cewa don menene hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa Koldef ke yin tafiyar hanwainiya dangane da batun da ya shafi hukumar zaɓe ta ƙasa Seni, ganin cewa a cikin tsarin shirya babban zaɓe na shekara ta 2020 zuwa 2021 hukumar zaɓen mai zaman kanta ta Seni ta amshi makudan kuɗaɗe har kusan miliyar 87. Inda yin takardun zaben kadai ya laƙume sama da miliyar 19 na sefa. Kuma hukumar yaƙi da yawa tattalin arziki ta annati Koldef tana da bayanin komi na Seni. Don ko a cikin watan Mai da ya gabata hukumar ta Koldef ta yi kiranye ga da dama daga cikin ma'aikatan na Seni cikin su har da jagoran nasu ta dalilin rahoton kotun lissafi ta ƙasa da ake cema Cour des comptes, inda Koldef ɗin ke neman miliyar 52 daga wajen ma'aikatan na Seni. A cewar wani lauya da abin ya gudana a gaban shi. Kuma duk da cewa hukumar ta Koldef ta gano akwai rashin cikar ka'ida ko ka'idoji wajen yadda aka yi da kudaden da aka baiwa wasu shugabanni na Seni na jihohi, to Koldef din bata samu kaiwa ga takardun bane ko me ke faruwa, in ji jaridar L'Enquêteur. Sai jaridar Le Hérisson da ta rubuto cewa an yi yunkurin juyin mulki a ƙasar jamhuriyar Benin. Jaridar ta ci gaba da cewa shugaba Patrice Talon na Benin ya tsallake rijiya da baya-baya ba a kai ga hamɓarar da gwamnatin tashi ba. Wakilin al'umma ko gata al'umma procureur na ƙasar ta jamhuriyar Benin shine ya ayyana haka a cikin wata sanarwar 'yan jaridu a ranar 25 ga watan Septemba na wannan shekara ta 2024. A wani labarin na daban, jaridar Le Hérisson ta rubuto cewa ministan ilimi Elizabeth Sherif ta gargaɗi masu makarantu masu zaman kansu da kar su so makaratu har sai ranar da aka tsaida komawa karatun boko na bana a faɗin ƙasar ta Nijar. Ita ce ranar 28 ga watan 10 na Oktoba shekarar nan ta 2024. Duk wanda ya kaucewa haka to za a ladabtar da shi da hukuncin da aka tanada, in ji jaridar Le Hérisson. Sai jaridar Le Courrier wadda ta rubuto cewa an tsige mataimakin daraktan fadar shugaban ƙasa. Jaridar ta ci gaba da cewa shugaba Chani baya jinkirtawa wajen ɗaukan matakin da ya dace lokacin kuma da ya dace, inda ya ɗauki wani ƙuduri na sallamar mataimakin daraktan fadar tashi wanda ake zargin yana cikin wasu harkoki da ba su dace ba. Jaridar ta ƙara da cewa yana dawowa daga ƙasar Rwanda, shi Habibu Isufu sunan shi kenan, sai ya tarar da cewa an tsige shi daga mukamin nashi. In kuma da gaske ne zarge-zargen da ake mashi, to ba zai ji da daɗi ba. Yanzu sai dai a jira a ga abin da bincike ya nunar kamun da ake yi ko ake ɗaukar wani mataki ko faɗin wani abu a kan shi, in shi jaridar Le Courrier. A wani labarin na daban, jaridar Le Courrier ta rubuto cewa bankin nan mai sunan Ora Bank na cikin rikici da kwastomominsa, inda suke kokawa da cewa bankin na musu zamba cikin aminci, inda bankin na Ora Bank ke cewa masu ajiya a cikinsa sun fitar da kuɗaɗe ta hanyar katin banki, shi kuma abun ba haka bane, in ji kwastomomin, amma sai
suka ga an zabtare musu kuɗaɗe masu tarin yawa har kusan miliyan 500. Wasu ke faɗin an yanke musu cikin ajiyar tasu, inda suke mamakin abin da bankin tasu take yi musu, kuma da dama sun kai ƙara ko kokensu ga magabatan wannan banki. Wasu kuma na shirin kai koken nasu don ganin an kwato musu haƙƙinsu. Tambayar da kowa da kowa ke yi ita ce, me yasa Ora Bank ke rika yi wa kwastomomin nata haka? To ya kamata dai kotu ta shigo cikin wannan lamari, ta yi alƙalanci ko ta yi adalci ga masu ajiyar kuɗi a Ora Bank, in ji jaridar Le Courrier. Ƙarshen shirin jaridun na wannan mako kenan, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.